ashe gaskiya tana da dace, ashe gaskiya tana da rana, har ya ce ba za ya dace ba. Rijiyar soyayyarta cikin dare ina ta tunananta, na ɗan waya na leka shafinta na Instagram har ma na Twitter, a nan na kalle dukkan hotonta dai na abu da kyawun surarta, kai ni yan na ce don haɗe yan mata ta godiya mai requestin lambarta, farin ciki ya kama zuciyata ce na ke yi kamar bani ne. Ashe gaskiya tana da daɗi, ashe gaskiya tana da daci, ashe gaskiya tana da rana, har ya ce ba za ya dace ba. Akali makai samar da juna, na dawaya da ita ba da rabarana, a ce mawanta wani amshaki ne, a kasuwa a dubai can da ta zaune.